Wayo mai gidan haya, mai gidan haya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Malama Surayya. Na'am malam. Da Allah ki taimako ni da buta da ruwa zan yi alwala. So. Tuwo na dawa.
inna ta san kalwa ba to da ka sai ba inna gida guda ta ce ka bata indomi da kwai gidan haya indomi gida da ka bata mai gidan haya gidan haya kwai biyu za a bata kenan kwai biyu indomi guda da indomi guda sai a soya alhamdulillah ai dama ni zaman su nake kuma sai dai kare ya mutu da kucin kura ko jari ta ce hada in bata wallahi hada mata da in bata ta yi zauna yanzu da hada mata indomi yanzu in ana aure a yi aure da kihi na ganin ka mai jafo ma inda ta san kalwa ta san inda in ana aure a yi aure a daina yawon bariki don bariki ba abun yi bace a daina bariki a kulla mocan shayi a kulla mocan a buga mocan kwai a daina bariki don wasu ba su ji daɗi ba daga ba ma sun kai auren babu komi jari na dai ne wasu ma aure musu an kai daga ba sun kai auren aha ai mun san dai jari na ne wallahi ni na san jari na ne ina zuwa muna wani kilalo lokaci ba haja a kunna mocan shayi a kunna mocan a kunna mocan indomi daga kake gan jari yanzu ka je san nan gaban shaguna ne ko na sani gaban shagon ka ne in ba hituna ba da dan rigima da tashin hankali ya ka dauko tuwo ka aje mun bakin gaban shago kuma ka aje kana man surutai kana man na ma surutai cikin shagon ka shiga ai kowa da barka kowa da bashi yake ci to amma da gaban shaguna ne na shiga shagon ka kuma ina wanka to daga sayawa shayi ka sayawa kai za ka samu ido na wanka na san maganin ka wallahi na san maganin ka ba ka komi da ni babu komi na yi ka tsaya na yi ka iskan babu komi na yi ka iskan wallahi zan yi maganin ka ba ka iyawa ni ka kada maka na gaya ma ni dai ka kada maka na gaya ma da rage da girma Allah zan yi maganin ba ka iyawa ba iya ko sha ni kake ce mu ba zan iya ba wallahi zaka gani kwalba za ka yare yawa lafiya da wa kai da mutunan ko ai dan iska ne bai ya gari shi kyale sai ya gari magana kwalba wurin ka ne to Allah sa alheri ne alheri ma ne kwalba yawa wallahi na cikin matsala kuma matsalar nan bawo mai daga Allah sai ina jin don haka na tuwon ganin zo ka ba na naira 100 ya an jima zan kawo maka to kai kana cewa in baka tuwo in sa in hidda matarka cikin bala'i ne ka sa cikin bala'i tuwon ka na hajja ne wa kwalba ba haka nan kwalba gaskiya ne ka fahimce ni to wallahi ko je da nace ba da abinci gidan nan ba hana ni shiga daki ta ka taimaka man kana bani shi zuwa anjima zan kawo ma naira 100 kwalba bari in ga ma to wanda kake gani in ma zan hito sai ta kiran yashi sannan kuma ni ginin wanda naka ji ba sai take tuna 70 amma zan taimaka ma duk bala'in za ta yi tere ki yanzu ma ka hinka tashi kwalba ka hinka tashi zan kawo ma kuɗin ka ai ba matsala bane saman kawai ai tuwo mu zan baka tuwo na sani na san adani da kai ai ba matsala adani da kai na san ba matsala sai mutum na bi jari ya bi jari dan kuma zai zauna mata ta rika aza mai sana'a ga hiri ga amma ban ba matan banza kuma komi ni jari na ne ina bugun gaba da alfahari hako zai na sai yawo da tuwon dawa kana aje mashi ne ni gara gayu da kotashi da yan mata ka gasu kai kuma fa Allah ni wa da kanwa Saka saboda bala'in ta ma mai kulla ta kai. Na gani kwalba na gani. Wannan mata? Ni dai kawai samu. Saboda bala'in ta ma mai kulla ta kai. Na gani kwalba na gani. Hakuri za yi. Bari. San mun ji wani kan to guda bace tsallin kwado an kawai. Cikawa. Alƙawari. Cikawa. Sai ka gani. A zo a sai tuwon dawa ya shayi ya rufe. Gidan haya. Gida wayo mai gidan haya mai gidan haya gidan haya gida wayo mai gidan haya mai gidan haya gidan haya gida wayo mai gidan haya kwaya ta kuma
bai bada kala inna ta san kalwa ta san inna gida guda gidan haya gidan wayo mai gidan haya mai gidan haya gidan haya gidan wayo mai gidan haya mai gidan haya gidan haya gidan wayo mai gidan haya mai gidan haya gidan haya ga gida mai gidan haya mai gida wancan da wa'in da wancan duk suna gidan haya daya in zaka ba mai gidan haya kudi shi ba zai damu ba kwata ho kwataru kai ba za ka fita ba ko mugu ne kai inda kudi ba za ka koro ba akan me zan kawo mutu ni me zan yi da shi akan me wallahi ba zan ci to in dai tuwo ne ni kuma shi zan kawo wa wallahi ba zan ci ba ki ci to yayi ni kuma sai na ga akan me wallahi ni ba zan ci gatti ba zan ci ba kada ma shi ni kawo zan ci tuwo ba wallahi ta ya za in je in yi gwagwarmaya in je in kawo maki abinci wai ki zo ki zuba wai ki ce ba za ki ci ba zan ci ba dawa ne ba zan ci ba wallahi tunda a gidanmu ni ba shi na saba ci ba zan ci ba ta ya za in je in yi gwagwarmaya kin san wahalar da na je nemo abinci na kawo maki wai ki zo ki ce ba za ki cin tuwon dawa ba ba zan ci ba ba zan ci ba to shikenan tunda ba ki cin tuwon dawa ki tabbata da yunwarki kar Allah ya saki cikin aikin banza inda kuɗi ba za ka koro ba ba za ka koro ba a cikin gidan mai gidan haya turi a gidanmu na saba cin tuwon dawa ne daban yake da dan mai noma haka komi zai zo ya same ni wallahi dukan ka bani kishiya takwakiya oba dariya akwai dariya gidan mai gidan haya ban haushi duk cikin gidan mai gidan haya gidan haya assalamu alaikum gidan wayo mai gidan haya mai gidan haya gidan haya yawwa sanu ya so lafiya mai gidan haya yanzu da muka fara da mutum gidan wayo mai gidan haya mai gidan haya yunwa nake ci a rasa yadda zai kawo mu wai wai sai tuwon dawa ko a gida ni tuwon dawa nake ci ba ta ci ko a gida ban ci tuwon dawa wallahi su ne suka taimaka shi ne suka bani yunwa nake ci Allah ya sauke wannan abu rayuwa haka ta kai ki kuma kawai yanzu mu je mu gaya maka kawuwa kuma kawo ya ce mana Allah ya kare an yi anti gaba ɗaya na yi da na sanin yin wannan auren da na yi da na sanin yin sa wallahi daman na je anguwa ne nake bari biyo mu dan gaisa to na gode a tunda sai nake cikin da nawa abin da zan baki wallahi sai a hankali ta gaishe da su Allah ya sauka amma anti sai an jima Allah ya tsare a gaishe da su kayana. Dan Allah ka yi hakuri. Suna can na kai wurin mai wanki. Ko dai wurin mai sayawa ba, na samu labari kuma na je na gani da idanuwa na. Ka kai ma wanda ke sana'ar gwanjo domin ka sayar da kayan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi yasa haka matasa na kyaman aure. Ga waɗanda na gina shiga hanyar da bai dace ba su suke yin nadama. To naji, kai hakuri. Insha Allah ba da jimawa ba zan ba hakuri. Malam Kamal, wannan ita ce dama ta ƙarshe da na baka ba. Wallahi sai ka bada kayan nan. Kai hakuri. Na ce ma kai hakuri. Gaya maka ne nayi. Naji, na gode. Gidan haya, gidan wayo mai gidan haya. Wurin ka da ni. Ya kai mai gidan haya. Aje tuwon aje. Na ganka hazaran mazaran lahiya ne. Wallahi dole ka ganin hazaran mazaran. Dan ni na yanzu ma magana nika amma ban sani ba ni din na nika magana. To inda hankali na yake gaba ɗaya yanzu ya tashi. Ya kai. Ina ai uwan nan taka. Wanda ka zo
ita ranar. Ya da wara? Busassa. To ai to kai yan uwarka ce. Ka ce yan uwarka. Kamar ya yan uwata. Kai da Allah. Akai. Baka ga na ta wurin hajiya kana an shi kuɗi ba? Na gani. To gaba ɗaya na an shi kuɗin hayar gidan nan na aje. Gaba ɗaya ta tattara ta kwashe ta tsere. Saboda haka yan uwarka ta. Wallahi. A'a Zanzaro ina zuwa da yaron wallahi ta shamun kazo ita. Ni zo ita gidan nan kace man yan uwarka ce kuma sai na ban ma. To kuma ga ta dan kwaje kuɗin ka. Amma ran ashe barau ne ya ce. Yan uwarka? Yan uwata? A'a to yan haka ce ma. Cin ɗayan tambaye ka. Na'am. Wa ya zo da ita gidan nan? Ni. Ina ka sa mota? Tasha. To kai wallahi ko to tasha zaka je ka nemo ta. Dan na rantse da Allah kuɗin na in ba su fito ba. Na yi son gaba ɗaya gumi ta haɗe da anka. Na yi son gaba ɗaya jihar Zamfara ta koma Sokoto. Ai in ta koma Sokoto tashin duniya ya zo. Zanzaro. Bari in ga ma wannan yarinya zan koma tasha kamar da kace. In ƙara bincikawa. In Allah sa na ganta. To ai ba ku gaza kai ba. Kun ga tashi hankali ai ma ni wanka ce wa wanka ne wanka ce wanka ne wanka ce wanka ne wanka ce Habiba Allah ina so ƙara ya dawo a samu damar zuwa a tsaye da magana. Kullum haka ka faɗa mu. Kullum haka kake ce mai. Hello? Hello? Yaya? An tashi lafiya. Ok, to yayi za su je. To Allah ya kawo ka lafiya sai ka zo. Subhanallah. Na? Me ke faruwa ne? Wallahi akwai matsala. Sami wace iri? Wallahi yayana ne ya bani kuɗi 100 cikin akawun ɗina ya aji mishi. Kuma wallahi na taɓa su. Kuɗi har 100. Yanzu ya ke ne a zane? Yanzu nan 100. Tana so ta ɗora mun requestin na 100 yanzu nan. Kai ina bin yiwa. Na bari ma biye. Shi kenan shi yanzu daga magana kenan ya sahi ya tsaya. Daga bari in shiga gida minti guda in je in dawo. Shi kenan ya tafi ya tsaya. Haba.